Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel ta mai albarka. Kamar da kuka sani a kullum burin mu shine mu ga mun kawo muku abubuwa da za ku samu ku ci gaba da tun daga abin da ya samun kuɗi online da dai sauransu. To a yau ma na zauna da wani application wanda mutane da dama sun san wannan application din. Wasu ma suna amfani da shi to amma har yanzu san yadda ake ana samun kuɗi ta cikin application din. Wannan ba kowane application bane ba illa Palmpay wanda a yau insha Allah zan nuna muku yadda ake samun kuɗi a cikin sosai ana samu. Inda in dai kai kokari in dai zaka na yin musu aikin wanda za ka samu kuɗi to insha Allah a rana fa zaka na samu wata 4,000, 6,000, 2,000 daily. Ka ko insha Allah in dai kana samu haka zaka dan samu karar rage. Shine kai tsaye in dai kana buƙatar ka koyi yadda ake samun kuɗi a cikin Palmpay application ka biyo mu zuwa ƙarshen bidiyon nan. Amma dan Allah kafin fara bidiyon nan, idan wannan shine zuwanka na farko wannan channel ta mai albarka, ka taimaka ka danna mana subscribing sannan ka danna ƙararrawa za ka ga all sai ka sa all. Hakan zai ƙara mana ƙarfin gwiwa mu dinga kawo muku abubuwa da za a samu dai amfana tun daga abin da ya shafi samun kuɗi online da dai sauransu. Duk wani abu da za mu samu mutanen mu dai a samu a gudu tare a tsira tare. To insha Allah yanzu za mu je kan cikin Palmpay application. Yauwa ga Palmpay application na yadda za ku ga gashi nan naira akwai kusan 10,800 da yan canji gashi nan. To Palmpay banki ne, kada ka dinga shakka akan shi ko kuma an ce maka irin ka je ka yi verify na nin number na ko BBN number na ka kake kwanto akan shi. To wannan gaskiya Palmpay ba ba irin platform bane ba, ko application ne, mobile banking ne wanda CBN ma ta san da shi. Ta yi mai lasisi, yana da lasisi da wannan da CBN wanda noman za ka iya transfer ta kuɗi sharp. Saboda ni yanzu ba ma na amfani da irin bankuna dai da kuka sani da irin su wani Access Bank, First Bank, wane ne bank da dai sauransu, wani bankuna dai kala-kala. To irin waɗannan bankunan sun fi su komi da komi, ka tura kuɗi sharp kuɗin ya zo. Irin in za ka tura ma wani kuɗi kana tura cikin sakan kuɗin zai je. Shine to yanzu dai ba wannan ba ma ya kawo mu, kawai dai abin da ya kawo mu zan nuna mana da a samu kuɗi a cikin Palmpay din wannan. To hanyoyin guda biyu ne gaskiya, akwai refer and earn, akwai kuma cash free wanda duka inviting din mutane ne ake. Amma wannan refer and earn din wannan shi yafi daɗi gaskiya, saboda shi ko da mutum ɗaya kai inviting in dai successful zaka iya ce 500 duk mutum ɗaya zaka ce 100. Kaga ko wannan abin ai za a samu alkhairi sosai, saboda ko da mutum irin bai harka zaka iya amsar wayar mutum ka buɗe mai, inda kaga mutum in dai ya samu kukatin wannan ne ya samu ne ya 100 mutum zai ji daɗi sosai. Saboda haka nan mutum ba tare da ya aiki kuma bai samu kati ai lafiya launi. To yanzu dai za ka ga wani guri nan an sa refer and earn, gunda na zagaye muku din nan gashi nan zaka shiga. Misali nan gashi nan ka shiga refer and earn zai bude maka kamar haka gashi nan. Su da kansu gashi nan sun ce maka invite new user to get cash. To da ka taba nan, misali nan ka taba invite new user to get cash gashi nan, idan ka taba za su kawo ka Facebook, WhatsApp ne. Idan ma copy link in za ka je wani guri can ka je ka tura wani to lafiya lau ne. Kana iya taba kan WhatsApp ɗinka, misali nan sai ka taba kan WhatsApp ɗinka sai ka zaɓi wani friend naka, misali nan gashi nan sai ka tura mai. Idan ka tura mai alabai sai ka mai bayani, duk wani bayani da zaka mai dai sai ka mai bayani, aka ce mai gashi nan ya bude wannan application din. Ka dai gaya mai da zai bi in dai successful ya je dauko wannan wanda na tura din, ya dauko application din ya register ya komai da komai successful, to insha Allah zaka a nan gun za ka kuɗinka nan gun sun je, kuɗinka na nan gun nan din kuɗin sun je 500. Idan mutum ɗaya ya ƙara yayi komai da komai successful, yayi shi ma wanda ya register ya samu suka bashi wannan katin da suke bada na 100 welcome bonus, to za ka kuɗinka sun kai 1,000. Idan a gina wani ya ƙara za ka sun kai kusan 1,000 da wannan da 900. Wani yana ƙara za ka kuɗin sun kai naira 2,000 shine. Kuɗin kuma suna kaiwa 2,000 a nan za ka ga sun ce maka withdraw. Ga withdraw ma daga nan sama, kawai da ka taɓa withdraw ɗin wannan automatically za su sanya maka kuɗinka akan balance. Kuma yanzu zan gwada mana history nawa wanda ni ma waɗanda na yi invite wanda ba ma yi withdraw na shi ba, saboda ina so in mana video ku tabbatar cewa abin legit ne ana cirewa. To misali yanzu kun gani gashi nan mayo back gashi nan a cikin balance ina kun gani gashi nan gudun na zagaye naira 10,830. To bari ku gani in je in cire kuɗin nawa da na yi inviting ɗin mutane. Nan gashi nan na shigo. To daga nan gun ga wani guri nan gun na ja da aro ɗin wannan gurin history nan zaka taba, irin idan ka yi inviting ɗin mutane ka yi withdraw ba ga kuɗin naka a balance ba, to sai ka shiga nan gun kana taba nan gun gashi nan
shi ka shiga wajen withdraw din wannan za ka ga duk history din da kai duk inviting din da kai aka biya ka duk za ka gani a wajen. To ka ga nan gun gashi nan bai yi kamar na kasa bai da ku gani gashi nan plus 1000 sun ce maka resolve. To nan idan kai inviting din mutum, idan irin kai inviting mutum 4 suka yi recharging kuɗin ka suka yi 2000 kai withdraw ka gansu a suna wannan resolve din suna processing, to abin da za ka yi shine ka je ka samu wannan mutanen samu su yi verification na account din nasu, su yi verify nashi, su yi linkin nashi da account number Zaka ko BVN number nashi, shine hakan zai baka dama ka cire kuɗin ka. Misali nan gashi nan kun gani nan gashi nan ya kai 50%, bari in taba withdraw mu gani. Kun ga waɗannan inviting nan wasu duka mutum biyu ne ma aka samu suka yi kuɗin gashi nan, kuma ana so nan authentication din wannan ya kai 50%. Idan duka ma wanda kai inviting din shi za ga ya kai 100%. To misali yanzu kana taba withdraw din wannan, misali nan gashi nan kun gani gashi nan sun ce min congratulations sun samun 2000 akan balance ɗina, kuma yanzu haka da muka je kan balance ɗina kuɗin suna kan wannan suna 10,830 ne da 30. Bari mu koma ku gani za ka ga kuɗin sun ƙaru na kan balance ɗina. Kun gani gashi nan kuɗina sun dawo sun koma 12,830. To zan nuna muku ɗaya hanyar ita ce shi ma cash free wanda shi ma ana samun alkhairi a cikin shi. Zaka shiga mo, idan ka shiga mo misali nan gashi nan ka shiga mo zaka duba ga wani guri nan an sa cash free gunda na zagaye muku din wannan cash free ATM, sai ka shiga. Kana shiga gashi nan za su kawo ka kamar haka, to sai ka zaɓi wanda za ka yi. Idan na farkon nan za ka yi na 500, idan na 1000 za ka yi, idan na 2000 za ka yi, sai ka zaɓi wanda za ka yi. Misali kana iya zaɓen na 2000 wannan. Shi sa na ce muku wancan ya fi sauƙi, saboda wancan shi ko da mutum 4 kai inviting ko mutum 5 za ka iya cire 2000. Amma wannan shi sai ka yi inviting kamar mutum 6 shine za ka samu wannan 2000. Kana shi ma nan haka za ka yi dai ka yi inviting ɗin mutum, ka yi copy link ɗinka ka tura mutane, ka tura kamar mutum 6 inda suke register za ka iya cire 2000 normal. Idan na 1000 zaka wannan za ka yi to shi ma normal. Idan na 500 za ka yi shi ma lafiya lau ne. Shi ma dai in ka yi, amma wannan gaskiya ya fi sauƙi. Wannan na gaya muku na farko ɗin wannan na muku withdraw ɗin wannan na refer and ɗin wannan ya fi sauƙi, saboda shi kana yin inviting inda mutane sun instantly za ka iya cire kuɗinka. Kuma ko da sun tafi processing inda ka samu mutanen naka daga cikinsu aka samu rabi daga cikinsu sun yi authentication ɗin wannan, to insha Allah za ka cire kuɗin inviting ɗinka successful shine. Sannan kuma bugu da ƙari zan gwada mana yadda ake authentication. Kada ma ka ji wani shakka ka yi kokonto akan cewa in ka sa irin account number ka ko BVN number naka wani abu zai faru da application ɗinka, to baka da wata matsala. Kawai za ka taɓa misali nan gashi nan kun ga hoto na can daga can sama, to in babu hoto za ka ga gurin yana empty. Mun da na ja da arrow ɗin wannan, idan ka shiga misali nan gashi nan kana shiga za ka ja ƙasa, daga nan in ka ja ƙasa za ka ga wani guri nan an sa authentication, to anan ne za ka yi verify nashi. Shine irin in kai verify nashi mai zai ci kuɗi da yawa, dan yanzu inda ce baka yi wannan verification ɗin ba, irin ka sa kamar ka sa wata 50,000 haka abin da ya sama, to za su iya rufe account din, dole sai ka yi verification din. Saboda ko da bankuna za ku ga ko account irin aka bude maka account, in dai karamin account ne aka bude maka shi ba zai ci ba kuɗi da yawa, dole sai ka je irin ka dan yi upgrading nashi, ka je da wani irin nin naka ko wani abu makamacin haka. To ga wani gunda na zagaye muku din nan gunda aka sa authentication nan za ka shiga. Kana shiga authentication gashi nan ga abubuwan da ake authentication din wannan. Za ka yi authentication da bank card, za ka yi da bank account, za ka yi da BVN, za ka yi da buy etiquette. Guda ɗaya kawai ake so kai. Kun gani nan gun nayi na bank account, nayi na BVN number, nayi na valid ID card ɗina. Shine ba dole bane ba, duka guda ɗaya ake yi a wajen in za a yi authentication. Kana iya shiga na bank account ɗin wannan, ni abin na riga na yi verification, shi yasa da na gwada muku yadda za ku yi. To amma kai da baka yi ba ɗin ma, kawai in misali in na bank account za ka yi, kawai za ka shiga bank account ɗin wannan. Idan ka shiga bank account za su nuna maka ka zaɓi bankin ka, sai ka zaɓi bankin naka da ka sa. Idan irin First Bank ne gare ka sai ka taɓa First Bank, sai kuma ka sa maka enter account number, sai ka sa account number taka ta First Bank, sai su ce maka next, sai ka taba continue. Idan ka taba continue za su ce ka sa pin number naka, sai kuma ka sa irin password naka na Palmpay pin guda 4 wanda kake amfani da shi wajen transaction, wanda ka sa wajen register. Kana sawa za su ce maka shikenan you have successfully verified your account. Shikenan account ɗinka yanzu za ka iya komai da komai, za ka iya sa mai kuɗi daga 1000 har 500 za ka iya sa a cikin account ɗinka na Palmpay normal gashi nan. Sannan kuma akwai wani gun da aka sa finance, akwai wani abu kuma wanda mutane wasu za su dinga cewa Palmpay ai barayi ne, ko kuma suna rufewa mutane waya, ko kuma irin mutum an bashi ma kati haka ya je ya gaya wani sai ce mai to ai wannan kuɗin da suka bada bashi ne, to ƙarya ne. In dai welcome bonus ɗin nan ne suka baka na 100 ɗin wannan, in dai shine suka baka to wannan free ne suke bada. Kana iya ciyo loan, kuma kana iya ciyo OK card, wanda shi kuma OK card idan ka ciyo bashin OK card
shi wannan za su iya in dai ka ce wannan OK card din shikenan suna da access da wayanka, komai za su iya dauka, suna iya in dai baka biya su ba wannan bashin na OK card su rufe maka waya, wanda ka kai mi ma zai kai ka je ka ciyo musu bashi. Ko da a ce baka da kuɗi in dai ka shiga wajen finance din wannan zaka gani yanzu haka zaka iya ciyo loan na kuɗi bashi, zaka iya aro. Kun gani gashi ni nan gun za su iya bani daga 1,000 har 12,800 bashi. Shi kuma wannan OK card din, wanda shi kuma OK card idan ka ciyo shi zaka iya sayan kati da shi, zaka iya irin biyan bill da shi da abubuwa da sauransu. Shine su ma duk haka ne dai. To in dai ka ciyo musu wannan OK card, in dai ka san daman ka bude Palmpay application ka shiga irin gurin nan, ka je irin baka musu wani aikin wani abu irin sun maka talla OK card ka je ka shiga ka ciyo kati, to wannan shine za su iya rufe maka waya. Dole kuma sai ka biya su tukun za su cire maka security plugin din wannan. Shine. Da fatan kowa ya fahimta. Insha Allah yanzu zamu dakata da bidiyon. Next time kuma insha Allah zan ƙara mana bayani akan yadda irin ake amfani da Palmpay da kuma coupon code da suke badawa. Shine.